gaskiya abu ne mai tada hankali, mai wato ba da damuwa kwarai da gaske. Da ku duba ku gani abin da ya samu da sarkin gobir da sabon irin kamar da wasa, amma har shi kansa yana faɗa yana cewa in dai ba wani abu ba to yau ne shine ranar ƙarshe. To ashe da gaske suke. Daga wannan abun tun yana zuwa ba a san wanda zai koma kansa ba zuwa. Wannan abun ya zama dole. Duk da muna irin jami'an tsaro su wannan to ba kawai jami'an tsaro ba, ya zama dole mu miƙa wannan wa Allah, koma mu ta roƙon Allah ya mana maganin wannan, Allah ya mana maganin tabbatar da alheri, ka sa mu zama mutuntattu ne, da Allah ka sa a dama gidan aljanna.